Alhamdulillahi muna godiya sosai ga shugabanninmu na ƙaramar hukumar Jibiya akan namijin ƙoƙarin da suka yi. Jarumi ya yi kira, alhamdulillahi an ansa kiran jarumi, wanda a kwana biyu da suka gabata na yi bidiyo ina kira ga shugabanninmu na ƙaramar hukumar Jibiya, tun daga shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Honorable Bishir Sabi'u Maitan, da kuma ɗan majalisar jiha Honorable Mustapha Yusuf, da kuma ɗan majalisar tarayyar mu mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita Honorable Sada Soli, wanda ne kira gare su na cewa don girman Allah su duba ma al'umma yanayin da suke ciki na matsanancin rashin ruwan sha. To alhamdulillahi kira guda biyu na yi, wanda alhamdulillahi an samu magance matsala ɗaya, wanda kuma wajibi ne gare mu tunda mun yi kira shugabanninmu sun karɓa mu fito ko mai musu godiya akan namijin ƙoƙarin da suka yi, wanda an magance matsalar nan cikin kwana biyu. Alhamdulillahi yanzu an gyara injin ɗin da ke bamu ruwa a gidan ruwa, wanda alhamdulillahi muna godiya sosai musamman ga ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Sada Soli, wanda na yi bincike sosai, yana da gudunmuwa 100% na gyaran wannan injinan da aka yi, wanda kusan ma zan iya cewa kiran da ne kusan kan shi ya ƙare. To alhamdulillahi muna godiya sosai gare shi, Allah madaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Wannan ita ce magana ta adalci, wanda duk lokacin da muka yi kira waɗanda ke juya maganganuna a matsayin maganganun siyasa, to san da sanin cewa ni duk abin da zan yi ina yi ne saboda al'umma, ba wai ina yi bane saboda karan kaina ko kuma saboda siyasa. Duk lokacin da muka yi kira ga shugaba ya zo ya gyara abin da muke bukata a gyara mana, za mu fito a gyan mu yi godiya gare shi. Wayanda ma za su fassara maganganunmu da maganganun da ba su dace ba, to sai su je su ta fassara, mu dai Allah ya ga zukatanmu. Muna godiya sosai gare su, musamman shi ɗan majalisar tarayya Honorable Sada Soli, wanda na yi bincike sosai, yana da gudunmuwa 100% da ya bada akan wannan gyaran ruwan da aka yi, wanda alhamdulillah muna ƙara godiya gare shi. Allah madaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Sai kuma abu na gaba wanda na yi kira gare shi shine matsalar gidajen mai da muke da. Gidajen mai guda biyu muke da su a buɗe a garin Jibiya, wanda alhamdulillahi muna ƙara kira ga shugabanninmu da su yi hoɓɓasa ganin cewa an ƙara faɗaɗa mana gidajen mai, ko gidan mai 5 a ƙara buɗe mana su zama guda 7, wanda al'umma za su ɗan ji sauƙin yanayin nan da ake ciki na tsadar rayuwa da kuma tsadar man fetur da muke ciki, wanda ba sai direbobin mu sun tashi sun je Katsina ba sun shawo mai, a nan cikin gari ma za su iya shan mai su je su yi hada-hadar su. Muna godiya sosai, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kuma in Allah ya yarda duk lokacin da wani abu ya taso, wanda kira ne muke so mu yi ga al'umma, ga shugabanni domin su zo su yi ma al'umma abu, kuma in Allah ya yarda za mu fito mu ƙara yin bidiyo, kuma idan an yi a yanzu za mu fito mu yi godiya sosai. Muna godiya sosai ga shugabannin nan namu guda 3 waɗanda su ne kira a kansu, kuma su suka yi mana wannan abin da muke bukata. Wanda na yi kira ne a kwana 2 da suka gabata, wanda yau alhamdulillahi an gyara mana wannan matsala, wanda a yau din nan jiya ma tun misalin karfe 1 aka sako ruwa. Tun jiya na so in yi bidiyon, na ce bari dai in bari sai yau, wanda na ƙara tabbatar da sahihan bayanan da na hada akan wannan. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Kuma duk lokacin da mutum ya zo ya abun a zo a yaba, za mu zo mu yaba mashi. Wayanda ma ke juya maganganunmu a matsayin muna yi ne a matsayin siyasa, su san da sanin cewa mu ba muna yi bane a matsayin siyasa. Muna kira ne ga shugabanninmu domin su gyara ma al'ummar su, saboda mu muke cikin al'umma, ko mu muka san yanayin da al'umma ke ciki, kuma dole ne gare mu, wajibi ne gare mu, tunda muna iya faɗa a saurare mu. Alhamdulillah muna godiya sosai ga wayanda ke mana sharing din bidiyoyinmu, kuma dan girman Allah wannan bidiyon ma ina son a ƙara yin sharing domin ya kai inda ya kamata a ce ya kai. Duk wanda suka fahimci maganar jarumi kayan maganar da bata dace ba, su fahimci cewa mu muna yi saboda al'umma, domin an zo an yi kuma mun yi kira ga shugabanninmu sun gyara. Muna godiya sosai ga shugabanninmu. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, kuma za mu ci gaba da yi muku addu'a. Allah madaukakin sarki ya taimake ku, musamman idan muna kawo abubuwa na a taimaki al'umma kuma ana taimakon su. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai.